Kalli kyawawan jerin hotunan jaruman Kannywood a ƙasar Saudiya. Barka da zuwa tashar latest Hausa TV, tashar da ke kawo muku labaran duniya da ɗumi su. Idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu mai albarka wato tashar latest Hausa, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da wasu labarai da masu kallon mu a daidai wannan lokaci. Mun ɗauko muku wa'annan jerin hotunan jaruman Kannywood ne da suka gudanar a ƙasar Saudiya a wannan sati. Ga su dai kuna gani kamar haka, ciki har da Lawal Ahmad tare da Salisu ‘yar tunani da kuke gani, har da Maryam Yahaya da kuma wato Fati Washa. Da fatan dai kuna jin daɗin kasancewa tare da wannan bidiyo namu. Idan dai haka ne, kar ku manta ku danna mana alamar subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da wasu labarai da zarar mun ɗaura. Kana kuma ku rinka danna mana alamar like don shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zarar mun samu. Naku Sadiq Abdullahi, nagode.